Idan wannan shine zuwanka na farko zuwa cikin wannan channel namu, ka daure ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun ire-iren waɗannan bidiyo da zarar mun ɗora. Mun gode. Barkanmu da safiya. Kwance barkanmu da warhaka. Waɗanda suke tambaye yadda za su samu shi na Hamster Combat, ga wani hanya da na samu mana wadda ba sai ka zauna a buga waɗannan jama-jamai da suka tara ba. Hanya mafi sauƙi shine akwai wani bot wanda wani yare ne daban ba iya ma haddace shi ne ba. Ga nan bot ɗin kamar yadda kuke gani a nan sama zan ajiye muku link na shi wannan bot ɗin. Idan ka shigo cikin wannan bot ɗin za ka zo ka nan farko za ka taɓa start kai da ka fara kamar yadda ake fara mine na Hamster Combat. So wanda farkon shiga ne za ka taɓa start a nan zai zama ma blue a daga nan ƙasa, wanda kuma dama ya taɓa shigan shi zai zo ya taɓa wani ɗan alaman yanka guda 4. Za ka zaɓi key ɗin da kake so ya generate maka, kana taɓawa kuma nan take zai generate ma kamar haka. Yanzu misali muna so ya generate mana key na ɓangaren game wanda ake cewa cup ɗin nan ne, cube ne. So gashi nan sai mu taɓa shi haka. Muna taɓawa kamar da kuke gani gashi na turo wani message, to daga ɗan saman message ɗin gashi nan sun ce cache retake your cube kaza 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 ga nan wani code. Sai ka matse code ɗin haka sai ka yi copy ɗin shi. Bayan ka yi copy sai ka sake dawa cikin Hamster Combat naka sai ka zo ka ce to key ɗin wanne aka sako ma, key ɗin cube ne. To sai ka zo ka taɓa haka. Ga nan cube nan sai mu matse sai mu sake wannan code ɗin. Yanzu gashi nan mun matse mun sake code ɗin sai mu ce redeem. Gashi nan sun sa mana key guda ɗaya. To bari mu je mu duba. Dama key ɗinmu muna da ƙwaya 17 ne. Gashi nan ya zama 18. Misali kuma ba na cube kake so a baka ba. Key ɗin misali mu ce na train kake so. Sai mu tafi sai mu ce ina robot ɗinmu gashi nan. So sai mu ce key ɗin train muke so. Sai mu taɓa shi haka. So suka ce aje a yi musu wani tax. So kai ma farkon shigowanka za ka iya zuwa ka ga sun ce ma ka je ka yi musu tax ɗin wani abu ko following ɗin wani wuri ne haka da sauransu. So yanzu za su kai mu wurin da za mu musu tax ɗin. Suka ce mu zamo Mejo mai joining. Ta link ɗin su kenan. Welcome to Mejo. Sai mu ce get started. Wannan already dama ina yin Mejo. So ci gaba ne kawai. So sai mu dawo baya. Yanzu mun je mun musu abin da suke so. Sai mu ce back. Yawwa sai mu ce mun je mun yi daga nan sama kenan. Yawwa so sai mu ce train muke so a bamu ko. Yawwa so kamar yadda kuke gani mun complete musu tax ɗin musu sun bamu train code gashi nan. Sai mu matse sai mu yi copy sai mu sake komawa cikin Hamster Combat ɗin mu. Yanzu shi wannan Mejo mun gama da shi bamu da damuwa da shi. Sai mu zo mu shiga cikin Hamster Combat ɗin mu sai mu ce ina train. Ga nan train nan kusa da cube. Sai mu taɓa haka sai mu matse sai mu sake sai mu ce redeem. Kun gani ya hau. So sai mu ce za mu sake komawa za mu sake ɗauko na train. Yawwa sai mu ce su generate mana na train gashi nan. Duk sanda zaka canja wani abu misali yana cube kamar da shi train ko kuma su baka net match ko na wani abu to dole za su baka tax ɗin da zaka je ka yi musu. Bayan ka yi tax ɗin ne za su baka dama ka samu key guda 4 na wannan abun da kake neman key ɗin shi. Misali train ne ko cube ne ko wane ko wace ce ɗin duka za ka iya samu ta hanyar completing musu tax ɗin su. Kawai sai dai ka yi ta ɗaɗɗorawa baka da damuwa. Dalilin da yasa na ce kuma ku nemo waɗannan key ɗin shine Hamster Combat sun kusa launching. Sannan kuma babu abun da za su kawo a ce bai da amfani. Sai dai mu ba mu san amfanin su ba. So akalla idan kana level 1 ne ka nemi key guda 10, idan kana level 2 ne ka nemi key guda 20, idan kana level 9 ne ko 10 ka nemi key akalla guda 50 zuwa 100. Allah ya ba mu sa'a. A zo a yi zan ajiye muku link idan babu link idan ba ku ga link ɗin ba kuma ku je ku YouTube ku yi searching ɗin Mr. Kashere. Zan ajiye shi a community nawa zan ajiye link ɗin na shi wannan idan har kun ga bidiyon ba ku samu link ɗin ba kenan zan ajiye link na shi wannan telegram bot ɗin wanda za ku samu key ɗin ku a ciki. Allah ya ba mu sa'a.